Littafin SABO da MAZA na Bello Hamisu Dajin Sambisa 1 ga watan Afrilu shekara ta 2015. Shin ina ruwan kare da cin ciyawa? Ina kuma ruwan soja da jin tsoro? Bashir Bello zaune yake a cikin rokar. Kallo ɗaya za ka tabbatar da cewa akwai damuwa a cikin zuciyarsa. Ya yi tagumi, ya ɓoye fuskokinsa tsakanin cinyoyinsa. Zuciyarsa na bugawa da sauri kamar za ta tsaga ƙirjinsa ta fito. Wani ɓangare na zuciyarsa na ta farfasa kamar ruwan zafi. Yana haɗa zaruruwan abubuwan da suka faru a rayuwarsa kafin ya zama soja mai bautawa a ƙasarsa. Kallon jajayen idanunsa masu kama da garwashin wuta zai sa a ɗauka wani rikakken ɗan fashi ne, ko ɓarawo, ko ɗaya shi ɗan ƙasa ne wanda ke bautawa ƙasarsa, mai burin fidda ƙasarsa daga halin rashin tsaro da ta shiga. Duk da cewa can baya ya taɓa abubuwa marasa kyau a rayuwarsa, amma yanzu yana son wanke zunubansa da kumfan lada ta hanyar bautawa ƙasarsa da yaƙi da 'yan ta'adda, ko da kuwa zai rasa ransa. Bashir Bello cikakken Bafillatani ne na asali, wanda aka haifi mahaifiyarsa a Rugga. Fari ne, dogo, mai yalwataccen baƙin gashi. Siririyar fuskarsa da siririn hancinsa, manyan damutsansa da ɗan madaidaicin jikinsa su suka ƙara fitar da kyawunsa. Kallo ɗaya sai a ɗauka ba shi da wani kuzari, amma a bar ganin allura ƙanƙanuwa ƙarfe ce. Bashir Bello ƙashi ɗaya gare shi. Ƙaƙƙarfa ne wanda zai iya kayar da maza fiye da 10 a lokaci guda. A ɗauka cewa ƙaƙƙarfa irinsa guda 10 za su iya murƙushe waɗannan tsagerun da suka hana ƙasa zaman lafiya. Yanzu da ya shiga aikin, ya fahimci cewa mafarkinsa na murƙushe tsageru ya zama holoƙon hadari. Yanzu da ya zama sojan Najeriya, ya ɗanɗana wahalhalu, takaici, tsoro, barazanar ko zai rayu, yunwa da ƙishirwa a cikin daji ko a cikin garin da yake zagaye da 'yan ta'adda. Yanzu da ya ga mutuwar wasu sojoji, wasu sun yi rauni, wasu sun rasa hannayensu ko ƙafafuwa, wasu an kama su an yi masu yankan rago, wasu ma sojoji 'yan uwansu ne suka kashe su bisa rashin sani. Ya sha ganin gawar abokansa, jini ya wanke masu fuska, wasu kuma suna kuka da ihu tare da neman ceto, suna numfashi tsakanin duniya da lahira. Dole yake tsallake gangar jikinsu ya ruga don ya ceci tilar rayuwarsa. Yanzu ya fahimci hatsarin da ke cikin aikin soja. Idan aka samu aikin, kamar an sayar da rayuwa ne ga ƙasa don ceton rayuwar al'umma da ke cikin ƙasar daga fadace-fadacen ƙabilanci, addini, siyasa, fada tsakanin makiyaya da manoma, da sace-sace ko fashi da makami ko satar mutane don karɓar kuɗin fansa. Wannan shine dalilin da ya sa a cikin bariki za a ga sojoji daban-daban waɗanda suka fito daga ƙabilu da yawa a cikin ƙasar. Tun daga Inyamurai, Yarbawa, Hausawa, Katafawa, Kanuri, Atakar, Ayyukawa, Bandawa, Barbar, Bashirawa, Ivani, Ivera, Igidi, Ishan, Itole da ƙabilar Bacumma da ke jihar Yobe, da kuma Chibok da ke jihar Adamawa. Da Fulani waɗanda mafiya yawansu makiyaya ne da suke bin dazuzzuka don ciyar da dabbobinsu. Yanzu su ma sun shigo cikin ayyukan tsaro, tun daga ɗan sanda, immigration, custom, civil defense da ayyukan soja. Ka samu Fulani. Dukkan waɗannan ƙabilun akwai su a cikin bariki. Sun haɗa hannu sun zama tsintsiya maɗauri ɗaya. Kowane soja yana wakiltar ƙabilarsa ne a cikin ƙasa. Ƙabilun sukan zauna cikin bariki su gudanar da rayuwarsu cikin annashuwa da ƙaunar juna duk lokacin da ƙasar take cikin kwanciyar hankali. Wato in ba su tafi yaƙi ba, akwai abubuwan ban mamaki tattare da rayuwar soja a cikin bariki. Rayuwa irin ta su Bashir abin nazari ce.